أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ساقو زوا ga ministan tsaron Najeriya dangane da jawabin da yayi cewa talakawa su daina jin tsoran yan ta'adda saboda haka su je su tare su gaba da gaba. To a matsayinka na janar na gidan soja, mu iyayenmu sun mana wa'azi da abubuwa guda uku: ba a gaba da gaba da Allah, ba a gaba da gaba da gwamnati, kuma ba a gaba da gaba da bindiga. Allah subhanahu wataala ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama, abun sani waɗanda suka fi jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. To ko wanda ya fi jin tsoron bindiga a duniyan nan babu kamar janar a gidan soja. A matsayinka na jagora, ministan tsaro na ƙasa gabaki ɗaya, ba ku ba mu tsaron nan ba. Sojoji ma in suka ga 'yan ta'addan nan gudu suke yi, sai talaka da bai da abin da zai ci, bai da maganin da zai sha, bai da hanya wacce take mai kyau, dan ta'adda ya fito ku ce gaba da gaba da shi. Ya mai girma minista, ka kuma duba wannan magana da kunnan basira, ka kuma duba wannan magana da kunnan basira. Ba wani talaka da zai yi gaba da gaba da wani dan ta'adda. Saboda haka da zarar mutane sun ga 'yan ta'adda su gudu. Ni nawa wasiyar kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.